Dan Allah ku tsaya mu kalli wannan bidiyon tare da ku. Ce duk hadisin duniya babu wani hadisi wanda ya zo da maganar raka'o'in sallah da lokutan sallah jimlace, babu wannan hadisin. In dai hadisi ne to har abadan duniya wallahi sai dai ka ba sallah, amma ba wani hadisi da ya taba ce maka yi sallah azhar raka'a 4, yi sallar la'asar raka'a 4, yi magariba raka'a 3, yi isha'i raka'a 4, yi asuba raka'a 2. Babu wannan hadisin kwata-kwata. Kuma har yanzu ina nan kan bakana, saboda a cikin hadisan duniya ba wannan hadisin. A ga hadisi rubuce cewa ya bada wannan umarnin, babu shi. Na'am, ɗan uwa kamar yadda kuka saurara ya ce babu, ni kuma insha Allah zan kawo duka hadisan da suka yi magana, ko kuma duka sallolin nan zan kawo hadisan da suka yi magana akan adadin raka'o'insu tun daga kan sallar asuba har zuwa sallar isha. Zan kuma kawo da reference da lambar hadisi, ya ce duk hadisan duniya babu. Sannan kuma zan kawo a jumlace, mu da shi sai ku yi alan kalkalanci wane ne makaryaci. Sannan zan so ku yi tagin ɗinsa da mabiyansa, ga wanda yake da shirya zai iya shirya. Insha Allah kamar yadda na faɗa zan kawo a dunkule a farko, sannan kuma kowace sallah zan kawo a rarrabe. A gurguje mu je wato a dunkule. Hadisin da zan fara da shi, hadisin da Imam Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba ta 631. Manzon Allah sallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah yanda kuka ga ina sallah. To a mu je mu ga yanda sahabbai suka rawaito mana adadin raka'o'i a sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu shiga cikin littattafan hadisi. Hadisi na farko da zan fara da shi shine hadisin Abdullahi dan Umar, wanda Imam Bukhari ya kawo hadisi mai lamba ta 1180. Yake cewa sallaitu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam az-zuhur arba'an. Nayi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam azhar mun yi raka'a 4, annabi ya sallah raka'a 4, wa ba'da raka'atayn, bayan ta yi nafila raka'a 2. Yace wal maghribi thalathan, yayi sallar magriba raka'a 3, wal isha yayi sallar isha arba'an raka'a 4, wal fajr raka'atayn, yayi sallar wato asuba raka'a 2. Kaga a wannan hadisin ya kawo mana sallar asuba, sallar azhar, sallar magriba, sallar isha, sallar la'asar ce Abdullahi dan Umar bai sami yin ta tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin ba. Mu je hadisi na biyu, hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha. Hadisin Imam Ahmad bin Hanbal, wanda ya kawo shi hadisi mai lamba ta 26,338, wanda na Aisha take cewa inna awwala mafturi da ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam raka'ataini. Farkon abin da Allah ya fara farlantawa ga manzon Allah sallam a sallah shine raka'o'i biyu. Tace illal magriba, wato sai sallar magriba fa innaha thalathan, wato ita sallar raka'a 3 ake yin ta. Fa innaha kanat thalathan, wato ta kasance raka'a 3 ake yin ta. Tace thumma atamma Allahu salata az-zuhra wal asra arba'an, wato fil hadri. Manzon Allah sallam Allah sai cika sallar azhar da sallar la'asar su zama raka'a 4 a halin zaman gida, wa fi safri wato raka'ataini, a halin tafiya kuma raka'o'i guda 2. Wannan a jumlace kenan. To mu je a rarraba ko